mutane wallahi kai ka girgel ya alhamdulillah kai la kaji girki tun daɗi sabo ko Allah na ai shi yasa nace wallahi nan dan dawon tare wajen Hajiya Rabi wajen Allah na wajen Allah wai ke ina ake karba shago a nan kusa ni kawai nan zan rika bana saboda in rika cin abincin Hajiya Rabi kaga inda bukatar girki kake so ka ci girki ka ci ka gamsu da shi ka ji ka ci abinci hankalinka kwance kana da hannun tasowa sai ka zo bakin tasha daidai da ka zo kofar shigowa tasha hannun ka da wato za ka samu wata jakadiya nan wata ana ce mata Hajiya Rabi wallahi da la ilaha illa huwa ba da ciki ba ko da kafa ka taho wallahi sai gurin nan ya gamsar da kai ka samu abin da kake so wallahi sosai ma kuwa ka ci ya kai ma ka ci kuma abinci a zanake sai wajen Hajiya Rabi ka ci farfesu hada miyan dankali ga miyan kwai ga miyan riɗi ga farfesun kifi ni ho ban taɓa ganin haƙarƙarin giwa ba akan abinci sai da na zo na sha ba haƙarƙarin giwa lokacin da ta dora ta nake haƙarƙarin jaki ne ta ce kai haƙarƙarin giwa ne ka san me ni fa anya ina jin ba fa yazo wallahi ba zan dora ba sai mai dan kafa ta na ciwo inda na sare jiya wajen noman nan kawai na kwana da zo kawai dinga mata wanke ai so dake dama mun murgina zaman nan dai kawai mu da sayar da shi mu zo mu ba rabi to ga mata ga girki matan insha Allah an jima ma sai mun dawo saboda farfesun kayan cikin nan wallahi ya buge kai ka ji abinci kana ji abinci yana salamu kawai ku sai wallahi da la ilaha illa ba wani wai da kwanan nan muka zo koko wannan muka ci abinci ne na Hajiya Rabi ne ba je mata ya lami kuma na mu gani mun ci nan sai mun dawo